Mhm. To madalla da fatan sun ji kuma sun sha ruwa lafiya. Ba lodi kenan. Gaba ɗaya tsauga da kokon mana can. Assalamu alaikum. Da wa muke magana kuma daga ina? Umar Siniyo Barkeji, duk tsawon watan Ramadana sai Allah ya sa ka shigo cikin shirin, to sai ka isar da saƙon gaisuwarka ga mutum uku da yi musu fatan alkhairi da kuma fatan sun sha ruwa lafiya. Madalla muna godiya. Na'am. Kai ma ka mana cuwacon mutum guda. Umar Siniyo Barkeji muna godiya da wannan kiran naka. Malam da masu sai mu je ga bangaren naka. Mutanen Barkeji yace gaba ɗaya. Mutanen Barkeji gaba ɗaya kaga miliyoyin mutane kenan. Barka da shigowa. Waka magana kuma daga ina? Malama Aisha Bankano da fatan mutanen Bankano sun sha ruwa lafiya. To ya mara labi bismillah isa da sakon gaisuwa ki. Muna tare. Ina gaida. Da mamata. To ban ji na farko ba. Aisha ina ga alamu biki buɗe baki ba ko biki sha ruwa ba. Assalamu alaikum. Azumin na ba. Wa alaikum assalam. Dawo muke magana kuma daga ina? Aminu Muhammad da Gidan Tudu. Aminu Muhammad da Gidan Tudu, barka da shigowa cikin shirin. Isar da saƙon gaisuwarka da fatan alkhairi da yi musu barka da shan ruwa mutum uku. To da farko dai ina wa al'ummar musulmi na duniya gaba ɗayan su barka da shan ruwa. Na'am. Ina wa kuma mutanen Gidan Tudu maza da mata. Na'am. Da Adalawa Sa'i da Kasalawa. Na'am. Ina musu fata alheri. Na'am. Ina gaida Malam Dogo Gidan Tudu. Malam Dogo Gidan Tudu, to da fatan ya ji muna godiya da wannan kiran naka. Malam da masu sai mu ɗauki kira ɗaya can a naka bangare. Assalamu alaikum. Barka da shigowa. Alhamdulillah fatan an sha ruwa lafiya. To da muke magana kuma daga Maryam Abubakar daga ina? Maryam Abubakar barka da shigowa cikin shirin. Isar da saƙon Na'am. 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 To malama Maryam muna godiya da wannan kiran naki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina yini? A ina lahiya, ka sha ruwa lahiya? To da wa muka magana kuma daga ina? To kai tsaye kuna tare da Musa Barke. To mutanen Barkeji barka da shigowa, ka isar da saƙon barka da shan ruwanka ga mutum biyu ko uku. Da farko dai ina gaida Umar Siniyo Barkeji fatan ya sha ruwa lahiya. Na'am. Lahi Musa ‘yar Abba ɗan Fullu Salami. Na'am. Sha ruwa lafiya. To muna godiya da wannan kiran naka, kai mana cuwacuwan mutum biyu. Har mutum biyu ya ƙara. Mu je. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da wani barka da shan ruwa. Barka ka dai barka da shigowa fatan an sha ruwa lafiya. Alhamdulillah insha Allah. To dawa muke magana kuma daga ina? Ina magana da mama Satulun Wada. To mama Satulun Wada barka ki da shigowa bismillah. Dukan ku ina muku fata alhaji da fatan kun sha ruwa lafiya Allah ya sa mu dace da ran hati da jin. Amin. Amin, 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 amin. Ina gaida mahaifa lafiya da maman su da fatan sun sha ruwa lafiya. Na'am. Mama ina Maman Fati Bello wai. Na'am. Da maman da Jatu Wada. To muna godiya da wannan kira naki. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lafiya lau mun ka sha ruwa da wa mun ka batu kuma daga ina? Masha Allah, sunana Muhammad Sani dan Hausa Rima Radio Tudun Wada. To Muhammad dan Sani dan Hausa Rima Radio Tudun Wada, barka da shigowa cikin shirin. Barka kai da fatan an sha ruwa lafiya. Lafiya lau mun ka sha ruwa, isar da sakon barka da sha ruwanka ga mutum uku.
Masha Allah, to da farko ina gaida Ismaila Bello Zorma. Na'am. Ina gaida Amadu Atta. Na'am. Ina gaida Muhammadu. Da fatan su sha ruwa lafiya, Allah ka amsa mana gaba ki. Amin amin muna godiya da wannan kiran naka. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Baka ba tare da mu. Baki tare da mu ko? Bari mu kuma daga. Assalamu alaikum. Barka da. Barka gari. Wa ka magana kuma daga ina? Na'am? Sai ke buɗe bakin ki ba mu jinki. Ok, barista Madan Shehu Adara barka da shigowa cikin shirin. Lafiya lau ka sha ruwa. Sai ki isar da saƙon barka da shan ruwanki ga mutum uku. Da farko dai ina buɗe sakon an shara lafiya zuwa ga manajan kashe shirye-shirye wato Nasir Abbas Babi. Na'am. Na fata ya sha ruwa cikin ƙunshi. Na'am, Nasir Abbas Babi ko na tare da ke yanzu haka insha Allah. Haka kuma ina fatan cewa sani dan Hausa ta da wadai ruwa lafiya. Na'am. Na'am. Daga ƙarshe kuma gaisuwa musulminta zuwa ga Nurul Kas. To da fatan Nurul Kalbi ya ji wannan sakon barka da shan ruwa naki barista Maryam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ayyau alaikum salam. Dawa muke mana kuma daga ina. Yana Ashabu injiniya Marna. Asharu injiniya Marna. Ashabu. Ashabu injiniya Marna barka da shigowa cikin shirin. Barka ka dai. Da fatan mutanen Marna sun sha ruwa lafiya gaba daya. A lafiya don mun ka sha ruwa lafiya. To isar da sakon barka da shan ruwanka ga mutum uku. To da farko dai ina gaida Abdurrahman Muhammad Marna da fatar ya sha ruwa lafiya. Yana tare da kai yanzu haka insha Allah yana jin ka. Sai ina ta jima da ke dan ile tare da ina ta ni amma da ke tudun wada. Na'am. Mai magana a Ashabu injiniya Marna da Hadisi da Marna. To malam Ashabu muna godiya da wannan kiran naka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya Igi Sokoto. Lahiya lau Hajiya Igi Sokoto. Ina ga anya yarda. Hello, da muke magana? Haka. Kare dukkan nan dai tana ina kwana. Okay, wajen ku dan shi ka gane ko wace ta ko. To malama Farida barka kira shigowa. To bismillah ki mika sakon gaisuwa ga mutum uku. Ina gaida mama ta ina mama ta barka da shan ruwa. Suna jinki. Salamu alaikum. To muna godiya kwarai da gaske ita ubaloji na sukan sai masu daga gashin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.